saboda haka a yi ilimi saboda dan a yi ilimin ba dan a samu aikin gwamnati ba. Amma kai baka da hankali ko? Babu aikin gwamnati. Dala gafara ta kare. Banza ɓaran gobe. Kuma in ma akwai aikin gwamnatin ba ta da kuɗin ba da aiki. Allah wadaran halinka wallahi Allah. Amma kai baka da hankali ko? To ai an yi wani abu. Na ce mutane ko tunda muna da ƙasa. Ko tumar bala'i. Allah kuma ya ba da ruwa. To wani dalili ɗan Najeriya zai je shi sai yana jin yunwa. Kai Allah mana shi. Ya je ya noma mana. Algungume mai hali irin na Malam Tsalha. Ai akwai ma'aikatan da suka bar ofis da air condition suka je suka yi noma kuma suka amfana. Kai Allah rufin baki. Aha, to alhamdulillah. Kai. Wato ainihin ku da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.